Action 2. Ikon Allah. Ke, wanda yake nema ne? Me yake nema a gurina? To wallahi baki isa ba, tunda nan ba gidan ubanki bane tashi ki fita. In wallahi baki tashi kin fita ba zan kira gayyana su lillisa wanke daga ina? Ikon Allah. Ke, da ilahi, wallahi da ilahi, baki zaki shiga ban daki ba zai ba fita. Fita na ce daga ina? Wace ce ke? Ikon Allah. Ni Husna. Cut. Nice, nice. لا يمكن. Ibrahim, buɗe shot. Buɗe. Hakan, ina ciki. Abuko na ciki? Me haske yana ciki? Light ɗinka yayi balance? Yayi. Alright. Tsallen ki da taron gaban ta. Okay. Allah ba zan yi da ki shiga mun baki ba. Alright. Silent. Alright. Sound.